duk duniya babu wata ƙasa da ake kiranta Israel, babu ita. Sai dai suna cewa sun karanta a cikin ainihin zabura ta annabi Dawuda. Annabi Dawuda yana ce musu, one day you will come back to the promised land. Wata rana za ku dawo zuwa ga ƙasar da ne muku alkawari. Da haka suka je suka samu wani dutse wanda kamar yadda masana suke cewa dutse ne wanda bayan karnuka sun gama fitsari a kan shi, sai suka zo suka aje shi jikin masallacin Qudus, sai suka ce haza haikalu Dawud, wannan shine wurin da Dawud yake ibada, kuma wannan wurin shine inda Dawud ya ce mana wata rana za mu dawo. Wannan dutse yana nan sun aje shi jikin Baitul Maqdis. Zaka ga ko a talabijin ana nuna, sai gaba Yahuda ya tsaya yana ta haka, yana ta hajijiya, yana ta hajijiya, zikiri yake, yana ta hajijiya, yana ta hajijiya. Duk waɗannan kiristocin Najeriya da suke cewa sun tafi ainihin aikin hajji, an suka je sai ga Yahuda suna yi, su ma sai je. Shine wani yake cewa shi ma ya je har dutsen Annabi Dauda ya girgiza kai da ake girgizawa. Waye ya ce mishi yayi? Babu wanda ya ce mishi, kawai ya je ya ga ana yi. Wannan shine halin da Yahuda suka samu kansu, jama'a. Babban saƙon da wannan aya take ɗauke da shi bayan tarihin waɗannan bani Isra'ila, ayar tana nuna mana ne mu ma ga Allah nan ya aiko mana da annabin shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan muka koma mu ne wa wannan annabin fito na fito, idan muka koma waɗanda suka gaji wannan annabin suka zama su ne abeban kashewar mu, kamar yadda bani Isra'ila bayan annabi Musa, sai Allah maɗaukakin sarki ya musu baiwa da annabawa masu ɗimbin yawa. A gari ɗaya za ka samu annabi 100, za ka samu annabi 300 a gari ɗaya, kamar yadda yanzu a gari ɗaya sai ka samu malamai 100 ko malamai 300. Haka ainihin Allah maɗaukakin sarki ya musu baiwa da su. Malamai suka ce sai su kashe annabi 100 a gari ɗaya, sannan su je su buɗe shagunan su ci gaba da cin kasuwa kamar ba su yi wa Allah komai ba. Wannan na daga cikin isharar da Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, suna kashe annabawan Allah haka siddan. Me laifin annabawan? Saboda annabawan sun isar da saƙon Allah. Wannan shine Allah ya ce zalika bima asaw, wannan shine saban Allah su, wa kanu ya'taduna, kuma wannan shine ta'addancin da suka kasance suna yi. Innal ladhina amanu to don kada Yahudawan da ke rayuwa a wannan zamani su ce to ai su Allah ya riga ya tsine musu tun farkon duniya a bisa harshen annabawan Allah, don haka babu sauran alheri tattare da su. Sai Allah maɗaukakin sarki ce abin ba haka yake ba. Da muminin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, da muminin annabi Musa, da muminin annabi Isa, abinda Allah yake so a kansu shine tsayuwa akan imani din da kuma mutuwa akan imani din. To a wurin Allah duk ɗaya ne. Haka sai Allah ya ce innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani daga cikin musulmi kenan a cikin addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhina hadu, da yan mun tuba, waɗanda suka yi bautar ɗan maraƙi suka dawo suka ce sun tuba sun dawo ga Allah, wan nasara, da nasarawa sune Nazareth, mabiya annabi Isa alaihi salatu wassalam, wasabi'ina, da masu bautar taurari da rana da wata. Ana danganta waɗannan cewa su ne asalin dangin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ana ce musu kan'anawa. To waɗannan mutane masu bautar rana da wata da taurari, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa su da kiristoci da yahudawa da musulmi, sai ya ce man amana billah, wanda duk yadda da Allah, wal yawmil akhir, yadda da ranar lahira, wa amila saliha, yi aiki nagari, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da cikakken ladansu a wurin Allah ubangijinsu, wala khawfun alaihim, kuma ba su da wani ainihin fargaba, ba su da tsoro,
wala hum yahzanuna kuma ba su cikin damuwa ranar alkiyama. Wannan aya ta zo ne a matsayin tasliya, wato dan Allah maɗaukakin sarki ya sanyaya zuciya ya kuma kwantar da hankalin duk wanda ya ji abubuwan da Yahudawancan suka yi, dan karka ɗauka cewa Allah maɗaukakin sarki idan ya fushi baya hucewa. a'a, ma damar ba a kai ga ranar alkiyama ba shikenan, duk abin da kai wa Allah maɗaukakin sarki ka zo ka tuba, ka yadda da shi, ka yadda da ranar lahira, ka yi aiki nagari, Allah zai baka lada, ya yafe maka laifukanka, sannan kar ka zauna cikin fargabar tsohon aikin da kai, kar kuma ka zama cikin damuwar cewa to ko Allah zai karba aikinka ko ba zai karba ba. a'a, ka ji Allah maɗaukakin sarki yana cewa falahum ajruhu, Allah zai karba aikin kuma zai baka lada. Wannan ainihin wato ka'ida ce ta Allah maɗaukakin sarki wadda take da daɗi kuma albishir ce ga duk wanda ya saba ma Allah. don haka Allah maɗaukakin sarki ya karɓi tubanmu. wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. na'am.